wannan keja ce kun san mu mun san da mun san keja to wannan keja ce duk wanda ta da nayi ta wani ba hakan karko cinto kai tale dan ku ne kan layi Allah bayan lafari ba mu san ganin kowa cikin hilin nan bayan lafari ba mu san ganin duk wani mai riga cikin hilin nan to Allah duk wanda aka riga ya koma gefe ba Allah yawa ba hakan karko cinto bangaren kuma mata ɗaya tsaye bangaren jamus waɗannan zai iya cikin cikin wasu nawon nawon gaso gaso wallahi hankali na kwaci kai yan dambe ku ja da baya zamuyo kai kallo na kusa mato ka ba idan ka abinci kai tale bangaren jamus ba hakan garkuwancin da bangaren kurmata kai ya targade rauni Allah ya tsare faduwa kuma Allah ya kawo ta tsakanin mai karfi da mai wayo babu alatar sula ina barka da zuwa barka da iso lafiya maza na bangaren kurmata sarkin damba mai Kano ke yan bota da mutum giwa mai Abuja gadara mai tabbata ke na bangaren kurmata hagu na alatar sula mai dambe kadan bana ba ka ga sarkin yakin mu na leja da kewaye gaba ɗaya na alitarara maganin wa da kane yau za a yi ɗauke ba da icin kunamar faɗo ɗaya bayan ɗaya bangaren goma da kayan cile bangaren jamus gadan bana gadan bana gadan bana gadan bana gadan bana farko cile kayan cile kare targade rauni Allah su ne na ba hasan garkuwar cile bangaren hannun ke da zai yayi wanda yake hawa ba hakuro shege ne sun gudu yake amma kalamarin na kusa mazo kama idan ka abinci mai jira kuma mai tabbar mai jira kuma kana ganin kasa ka kawo muna ganin da kan gata a buta ake